Ki da auren nan ne kawai ba kya so ko? Me yasa ba za ka rabu da ni ba kamar yadda na bukata? Kada ki mamaki. Yanzu da na kare miki kallo na gane cewa darajar ki ma ta wuce haka. Na wuce matsayin da zan tsaya da dan shiriri ta wanda ba aure ne a gabansa ba. Allah ya sa lokacin da zaki auren ya kasance ni ne mutum. Soyayya so nake ki so ni. Ita wannan din to wace ce ita? A goyen bayan ta ma za ka yi? Kai a matsayin ka na babban yaya da za ka nuna mata hanya mai billewa? Right Time Multimedia ki gabatar muku da wani sabon shiri wanda ya zo muku da sabon salo. Aminan juna ne, kawa da kawa ne tun kuruciya. Suna mutukar kaunar junansu da mararin junansu. Haka suka taso suka yi makaranta tare. Salma ɗaya daga cikinsu ta yi kicibis da afka cikin wata matsananciyar soyayya da wani ɗan fitaccen attajirin mutum a garin. To wallahi ina so ku sani duk wani abu da kake yi na sani. Ina sanar da duk wani takonka baka isa ka kama wata cikin gidan nan ba. In mata ba ku da wata matsala ne ta wuce magana kishiya. Na kasa gane maganganun ki tun jiya me yake faruwa ne? Ta yaya za a samu kwanciyar hankali bayan wata banza tana nan tana fahimtar mamaci? Ki fita ido idan ba haka ba zan mugun saba miki. Ka saba min na ce Hafiz. Dama ina neman sassauci a gurin ka ne. Da tsakanina da kai akwai sassauci ai ba za ka ji ka nemi kawata ba. Kawata ma abiniya. Ba zato ba tsammani aure ya tabbata a tsakaninsu. Wannan shine silar rabuwarsu. Ki yarda da ni, ki yarda da ni, ki yarda da ni. Zuciyata tana son Hafiz. Ki yarda da ni. Mugu macuci azzalimi. Tsawon shekara 6 kenan ina haƙuri da kai ina da kan soyayyarka. Sau kuma rahu take Hausar jiya. Yau kurkuku so yayi mini dan na tsaya. Ka tabbata jigo kake ba fariya. Ko sun gudu ne kai mini kai zan rike. Zan yi kwatance da abin da ya cuɗa kamance. Zan yi barance sai kin yarda da ni ki ji zance. Ki yarda da ni, ki yarda da ni, ki yarda da ni. Ilin zami kika so mini na kama. Nai fami ma'ana kafa na tsoma. Tarrukun so har iya wuya ya kama. Kin amsar da ta bani cikar kima. Ko an ce na guje miki zan toge. Maza ka fice mu a gida domin irin ki da ki dace ki shigo mu gida. Babu kame a tare da ke sai yaudara da ƙarya. Ga ki dai mace iya mace amma ba kya gina ramin kanki. Sai dai idan wata ta gina ki shiga. Farida dai kawata ce. Dan haka da ni ya kamata ringa mu'amala ba da kai ba. Don kuna gulmace-gulmacen kuma kada ki sake sa su na ciki. Ina mai taya ka juyayi da samu Salma a matsayin matar ka. Wallahi da ni ne mace ta yi min irin abin da Salma ta yi maka. Sabon shiri daga kamfanin Right Time Multimedia. Labari Alhaji Sani Sila Katsina. Tsara labari Fadila Ahmad Muhammad. Shiryawa Nuruddin Aminu. Ba da umarni Husaina Ali Muhammad. Ta tashi ba zato ba tsammani yake cikin kawar cikin wani yanayi na baddamami ya kai wutar da zaki kwantar min da hankali da shi. Kusanci shakuwa babu damar rabuwa da ita mutuwar auren ne ko yin sabon Ba a yi alwashi. ta alwashin babu wanda zai aurar mata miji ita kuma ta ci alwashin Zaki shigo har gida ki ciwo mahaifiyar ka turka gani da Salma yanzu hayaniya rashin gani mutunci da hargitsi tashin hankali cikin wanda ya gida da haɗa ƴan da sanda. dangin wannan da wannan da dangin miji ya cakuɗa wannan al'amari ya abin zai kasance tashin hankali tsakanin da ke yanzu muka fara. ku biyo Zan mu cikin kashe wannan shiri mai san suna ɗana da- ki yarda da ni Sannan zan kashe mijina. Ban san cin amana ta dai. Allah a cikin hayyacin ki kike kuwa?